Ya ci gaba da cewa sai dai akwai wani lokaci wanda aka yi wasu halittu wanda shekarunsu ba sa shuɗewa kamar namu. Sukan rayu na tsawon dubbannin shekaru, hakan ya sa ake kiransu da marasa mutuwa. Ko da duniya ta tafi akan ba sa mutuwa, to a sannan ne fa aka samu wani kasurgumin boka wanda ya shahara a fagen tsafi game da shaidanci. Shi ne wanda ya gano cewa muddin idan mutum ya samu jininsu sannan ya sha, to tabbas shi ma zai zama irinsu, wato zai zama marar mutuwa. Hakan ya sa wannan boka ya haɗa tarin matsafa game da manya-manyan aljanu domin yaƙar su. To a nan ne fa marasa mutuwa suka gane shirin wannan shaidanin boka, kuma suka tabbatar da cewa muddin idan har wannan bokan ya yi nasarar samun jininsu, to tabbas zai yi amfani da shi wajen baƙin tsafi, kuma zai addabi duniya baki ɗaya. Hakan ya sa wani babba daga cikin marasa mutuwa ya haɗa ragowarsu, inda suka yanke shawarar sadaukar da kayuwansu akan su bar wannan shaidanin boka ya mallaki jininsu. Sun yanke shawarar sadaukar da rayukansu ne ta hanyar ƙirƙirar wani guri mai matuƙar tsaro, inda zai gagari duk wani bal'adama ko aljan shiga. Take wani a cikinsu ya miƙe, sannan ya ce, tabbas akwai wani daji. Sun yanke shawarar sadaukar da rayukansu ne ta hanyar ƙirƙirar wani guri mai matuƙar tsaro, inda zai gagari duk wani bil'adama ko aljan shiga. Take wani a cikinsu ya miƙe, sannan ya ce, tabbas akwai wani daji wanda ban taɓa jin labarin wani ɗan adam ko aljan ya shiga ba. Da sauri wani babba ya miƙe ya ce, me muke jira? Ba mu da isasshen lokaci, saboda wancan shaidanin bokan zai iya kawo hari kowanne